Sarkin mawaƙa Rara wato wanda aka fi sani da Dauda Kahutu Rara ya yi kyautar ban mamaki a cikin wannan azumin Ramadan wata mai albarka. Ya ba da bandira na sufagetin taliya sannan kuma da buhuna da makaroni da kuɗaɗe wanda ba san adadi ba. Wato a gaskiyar zance abin da zan iya cewa ko shine abin da ake cewa ba a taɓa samun wani mawaƙi da yake kyauta kamar Rara ba. Domin haka ya bi kan talakawa kowa da kowa wannan bandir biyu da buhun shinkafa. A ilahirin gaskiya dai kowa yana ganin abin da ke faruwa. Sannan kuma maganan gaskiya Rara wato wani mutum ne wanda ina ga a cikin Kannywood ba a taɓa yinsa ba. A dubbannin jama'a suna miƙa godiya ga Rara saboda yawan kyaututtukan da yake yi sannan kuma ga yawan mu'amala da shi da mutane. Ku ci gaba da danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa a wannan YouTube channel mai suna Musa Isko TV. Da zarar mun samu rahotanni za mu na sanar da ku akan ko da yaushe kullum madalla sai an jima.